Me idanunki suke kallo haka ne Lami? Wana ɗaɗɗar saurayi idanuna suke kallo. Me idanunki suke kallo ne haka a jikinsa? Haɗuwa. Zuciyata ta yaba. Kamar akwai aiki a gabanki, ko baki fahimci hakan bane? Da ko zan yi aikin in same shi, ko da na yi. Ko kina ganin na yi ƙarya? Ba ƙarya kika yi ba. Sai dai kuma, me zai yi da keke kuma Lami? In dai zai so, akwai abin da zan yi da shi. Ko kin gane? To ki je ki masa tayin madaran shanu huna. Kuma fa kin kawo shawara. Amma kina gani zai sha kuwa? Dama ina neman ki. Ke in ce miki ina so in sha madara sai ki hana ni ko? Madaran ba ta ce dawa ba ne. To ai ni ba ce miki ne zan saya ba. Ce miki ne ina so ki bani in sha. Gaskiya mun sa kai hakuri don ta riga ta yi tare shi. Ke? Saboda wancan bakon za ki hana ni madara in sha? Amma kin yi kuskure. Kin gane ko? Ba karamin kuma kuskure ba, kuma za ki biya kuskuren da kika aikata a yanzu nan ba tare da daɗewa ba. Da na ƙara ce miki ina so in sha madara, kika hana ni in sha madara. In na kama ki sai na dukunkuna ki. Sai na yi maganin ki. Me ya haɗa ka da 'yan matan nan har abin ya kai ga mari haka? To ko za ka rama musu ne? Ban san wannan magana da kake ba. Ai in kana so ka burge sai in ji ni ma mari a kuma tuna. Allah baka. 'Yan mata me kuka mishi haka? Akan mu ya tambaya da madara ne kawai. Amma dai malam hakan bai dace ba. Ku gon ku haƙuri ku ce gida. Ashe gayan naka din na burga ne. Na ɗauka ai ka zo ka rama musu dukan da aka musu ne. Ai ba a gayu dan a tara faɗa. Sannan wanda yake da jari a kasuwa ai baya fatan taɓo ni.